kayar fadar kishiya cabdija ai ko din ranan da zaka siyo kaya ko da wasa ne ka kawo min cikin gidan nan ka ce mun wai na fadar kishiya ne a gaban ka zan yayyafa musu fetur in kesta musu ashana. Kada a ce kina so ki maida mu kananun mutane. Mu rankaya ga baki ɗaya mu je mu same ta mu ji wannan matsalan ta ina ta fito domin mu samu mu shawo kan wannan al'amari. Ni wallahi kun ki ku fahimce ni tausayin shi kawai nake ji. Maryam ba za mu fahimce ki ba tunda dai taimako ba dole bane. Wallahi yanzu naga amfanin hakurin da ake bani lokacin da za a kawo ni ɗakin miji. Sai yanzu naga amfanin shi. Adanan ba zai aikata miki haka ba. Kwakwalwar shi ma ba za ta ba shi daman ya aikata miki haka ba. To sai me? Ai barka jin gaya maka. Gamu nake yanzu da auren mahaifinka, kaga dole ka kira ni da mama. To cut the story short, baran aikata abin da ya kawo ni wurin ki.